Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Ana, baba, a gajiya? lafiya baba. Lafiya kalau. A gida? Ya. Ka gama min nikan ne? An gama nika. To, amigo min ma. To. Yawa baba gashi. To nawa ne abun gona? 150 ne kawai baba. Kai? 150? To kana. Ga abun da ya samu dana. Ai hakuri da shi dana. To ba damu baba. To, Ba damu. na gode. Yawa sannu. Allah sa albarka. Amin amin. Na gode. Amin. Na gode. Baba? A'a, A gajiya? a gajiya. Aiki. Lafiya kalau. Ka nika ne? Wallahi. Gajiya gano. Ka kawo masara ne. Nika masara kawo ne? Wallahi, to ya muka iya da rayuwa. Baba, yanzu kan ba cin masara baba. Shinkafa za ka ci baba. Ba cin masara yanzu. Allah ma Ba cin masara yanzu. Wannan ka ba akuyoyi baba. Wannan ka ba akuyoyi. Ba cin masara yanzu ba akuyoyi baba. Je shago nan a wannan naka baba. Shago nan ba. Mun yi so. Hankali, hankali dai, hankali. Hankali. Yau. A hankali. Hankali. Yauwa. Barka da mai shago. A gajiya aiki. Shago, ya gida. Ya kasuwa? To, Allah sa albarka. To, mai shago muna so shinkafa. Kafa? Na gida ba? A'a, ba kwari zai ci yayi. Dana, Allah ma Ba kwari albarka. za ka ba baba. Kwacin na gida, kwari. Zamana mudu uku da Allah. Babban na kaɗan ne wannan baba, kaɗan ne wannan baba. Ya guri. Kaɗan ne wannan, kaɗan ne baba. Kaɗan baba. To. Baba? Ka biya sa baba. Bari in je nan. Ka biya sa. Ka biya sa baba. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.